tahi da su shi ka fitar da su to amma ramadan manzo Allah ya ce shi ne shahrul lahi watan Allah da jilla wata gara sai babu ni jan abu cikin abubuwa abin da ya zama na Allah tunda Allah ya fi komai ya fi kowa cikin hadita kun ga babu ni jan hadita gabaki dai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya sa mai suna yace abdul lahi bawa Allah wannan nawa shi da Allah shi ya kara tabbatar da daukar shi duk littafin da Allah ya saukar babu kama alqur'ani ya kace alqur'ani kitabul lahi kitabul Allah dukkan dakuna babu daki madaukaki kamar ka'aba da daki ka'aba aka ce shi baitul lahi haram daki Allah mai alhurma cikin watanni babu wata mai daraja da alhurma kamar watan ramadan da haka Allah ya ce mishi shahrul lahi ta'ala da haka ɗan uwa musulmi bane muku nasiha in ji shehu da kyautata niyya cikin fuskanta azumin watan ramadan da ayyukan da ake a ciki kun san ko da hadisi ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal kullu imran to kowa ya kyautata niyyar shi zai yi azumi da ibada cikin azumi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ina horon kowa daga cikin ku musulmi yayi niyya ta gaske cewa zai azumi wannan wata na ramadan idan kai azumi idan kai niyya azumi farkon dare ka majiya bayan an ci muku ta hatsa kace Allah na niyya azumi ta wannan wata na ramadan dan kama horon Allah tabaraka wa ta'ala saboda Allah ya ce bayan shahidun ku shara da yasun dole ya hadarci tsaya wata cikin ku da rashi da lafiyar shi wajibi ne ya azumin wannan wata kuma Allah ya ce ya ku masu imani ku sani an wajibta muku azumi kamar yadda aka wajibta shi ga wanda ke son ka bace ku Allah ya san azumi na da wahala gare ku da haka sai ya kawo abin da za ka ji sauki yace dan kwanuka abin da idan yayyu duka duka wata ya wuce kwana 30 ko da ya ci sannan kun kwana nan 30 yan kun duba rabi da rana kawai da daddare ba azumi sannan ko ba a ce wai a kwana 15 ba dare da rana sai aka ci kwana 30 din nan amma a raba yini kawai da daddare ci gaba da cin abinci da haka yace kwana ka ne ɗan da yayyu haka ne shi azumi na da wahala ga wasu mutane saboda haka Allah ya dan sanya zuciyar da cewa ai shi azumi ku sani ko ba gare ku ba rau ba tun farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya to duk al'ummomi suna yin azumi to in an sa ka abin da kowa yake yi ta ga da sauki ba hau shi ya ce wai mutuwar yawa kaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin watan ramadan to ko a ce kana wani abu wanda manzon Allah ka san ya yi tabbas ai ka ji daɗi kana mai koyi da shi haka annabi Nuhu alaihi salam farkon mursalai ya yi azumi annabi Ibrahim Khalilur Rahman kaka da baban annabawa shi ma ya yi azumi annabi Musa alaihi salam abokin magana Allah shi ma ya yi azumi kuma ya horo da a yi azumi to kaga musiba in ta gama kowa da kowa sai ta sauki sannan kuma ku sani wannan azumi da aka dora muku ba ku kadai ba ne ko waɗanda al'ummomi an dora masu kuma sun yi to tun da sun yi kun ba su yi ku ba kuma kuna iyawa da haka nan ku yi niyya ku kafa azumi a to yan mutum bai da lafiya ba bai yi azumi in mutum na halin tafiya bai yi azumi sai Allah ya ce wanda yake mai mara lafiya ko matafiyi to an yadda ya ci abinci bayan sallah sai ya rabu kwanukan da ya sha kaga in Allah na nuhu sauki da rahama da rebu gaba kida abinda azumi zahirin da masu fiƙo shi ne kamewa daga barin cin abinci da barin shan abin sha da barin bin sha'awar ciki da farji gaba kida daga kullowa alfijiri zuwa faduwar rana to wannan dukkan mukallafi yana iya wannan in dai ba rashin lafiya ba shi ko rashin lafiya an ce ya bari sai ya warke ko halin tafiya an ce bari sai ya dawo dama Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah bai kallafa ba rai sai abin da ya san tana iyawa tunda Allah ya ce azumi
ya san da halittar da yayi ana iya to shi azumi hawa ne wadan masu ilimin fiqh shine bin zahirin shari'a shine wanda muka bayani kada mutum ya ci abinci kada ya sha abisha kada ya tara da mace matar shi kada ya rungume matar shi tun daga kullu alfijiri zuwa faduwar rana da niyyar kama horon Allah tabaraka wa ta'ala kuma wannan niyyar ta ishe shi in ya cikin farkon daren da wata ya tsaya Allahumma sai in wani uzuri ya zo wanda ya hana shi azumi wannan kuma in ya ci abinci din zai koma to sai ya sake jaddada niyyar dan haka ita dai niyyar azumi ana yin ta ne don Allah tabaraka wa ta'ala kuma shi azumi ibada ce wanda yake sam riya ba ta shiga cikin ta dukkan ibada kamar sallah kamar sadaka kamar haji kamar umra ana yin ibada don Allah amma azumi ba za a kai azumi ba don Allah ba a iya yin azumi da riya da ya ba ta shiga cikin azumi kamar da yazo ga hadisi cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi azumi na wanda yake Allah kuma ne ne ka iya saka mai azumi da abin da naga ya cancance shi in dan aiki mai kyau ba azumi ba duk in kai aiki mai kyau Allah zai baka lada goma to amma shi azumi na Allah ne Allah bai iyaka abin da zai ba wanda ya azumi ba idan mutum kaga ya azumi to tabbas ya yi azumi don Allah ne da wani zai ce ya sa doka a yi mashi azumi to azumin nan bai tabbata dan kaga mutum a ce ya hada kowa ci abinci ya hada kowa ya sha abin sha har zuwa lokaci kaza sai a ce mai to